wato yan si hagano ko ka tambaye bilakaja wato wallahi nan da hagani na azumin shekara 3 ina addu'a Allah sha ran da MCC Allah ya ko na azumi an ba da sarkin musulmi Sa'adu na waya da shi tarihi rayuwa ta oga ban azazan taba kai inda Sa'adu sarkin musulmi ka dai ga musulmi nake kuma wajibi na ga sarkin musulmi waɗannan duk ƙananan kwari na ga masu gidajen mu nan suna shirya da gadar zaren da sai mun kai har gaban Barack Obama Umar da Allah MC ina wannan wanda ya yi girman giwa amma kai ne iyaka ta aya iyaka ta aya sahiba buje-bujen ba ma'abuci wargaji ka san an haɗa ma shi akwati ne ka san cikin akwati yakan yi tsari shi saboda akwati ne ɗaya na tsari ana ajiye shi a sarzab don irin matsalar gobara ya ake gobara a zuwa gidaje ai shi ya fara kawo organization na da ya fire service don shi ka rika al'aura ta yana yara yanda aka ruwa yana hishin boli sai ya za a bai ya zan taimako ga al'umma ka gane to sai sun ka fahimci to tun da hawan ga da ma al'aura ta ya ka kashe wata ga to wayanda da ba da tuwa da wani fire ka gane kai akwai abubuwa ai maganar da Biliya ya ce karatuttuka sun taru kuma tambayoyi sun taru mai martaba Sa'adu Abubakar na uku muna ya mai fata Allah ka tanye shi riko kuma mu very appreciate wannan bikin da za a yi na cika shekarar 10 da zo mai magana da shi ne ce mai to Allah mutu rabbani yana Lagos shi na mai gida ce to cikin hadin ma aljannin nan da an ga ce akwai guntaye a sa aljani dan da kusure dogo Biliya wanda sai daga to lalle bari mu zage rantse da hikama to tunda ainihin amarato su masu mulkin mu su kansu sun yarda da mu shagala to kawai mu hawa jirgin lilo